alaihi karka ce alaihi bro ya ina kawo da namun wayo zai biya kuɗi ba hankali ba alaihi alquran ga alaihi ibn mamu bari tare kare saboda na ga ma gaskiya kasuwa da daɗi abu a sha zaki kasuwa da daɗi. Salamu alaikum abokina. Wa alaikum salam yalla be me kake sayarwa? Doya ce da ba nama bane ban gan hijaji. Doya ce nawa zaka ne a 100 wannan ma 100 wannan 200. Aga ba na so a zo gurgula min kaya in ta zaka ka faɗa min wata kake so sai sayarwa ba kyauta za ka min ba ko ba kyauta zan baka ba amma dai sai gurgula kaya ka san ganin kyauta za ka min ba ka san a garin da muke fa su ba sa so su ga mutane suna zago gaskiyar wannan naira 100 wannan karanu wannan 200 naira 100 wannan yanka mu guda mu amma fa tsaya ka yanka mun mai zaki Allah in ba zaki ba zan saya ba kai ga ma gaskiya Allah ka so nan ba dole bace ba zan iya ba sawa da kai kamun na zo mutum mutane ne suka saya sun wani kawar ba in ba zaki ba zan saya ba to akan nan zaki ko a dai zan zuba maka yanka mun anan Bismillahir Rahmanir Rahim Allahu la ilaha illallah ke huka kaman ba tawa ba kai ka gana hakuri wallahi kayan ka kona ko ka naka ne ai baka mun kudi ba ko kayan ka konawa ko naka ne ai dai baka mun kudi ba ko bismillah ya wannan ba amma kai so nake yakar kwasa mu ya sai wasu ganna a gurin ka kana abin alquran dukkan soman da yazo hina ce tsamu take alquran abokina tsamu take abin da ai na ga ma gaskiya ba tsoron ka zan ji ba ko ba ka jin tsoro na amma dai ba kai min kasuwa ba kai ba kan ka zan ji arziki ba fa saboda na ga ma gaskiya ba na son gaskiyar ka ba ka son gaskiya ta assalamu alaikum alaikum assalam barka da raka mai gida kasuwa naira 100 wannan 100 naira 200 wannan 200 gida ka san wajen jirgi tsara Saudiya ba ta samu zuwa bana ba ka ce wannan abin na 100 sai ma naira 100 kai karka takura min mana kasuwa ka ba sai an ba ka sai kasuwa burin da tes naji kai ba ka da hankali ka san ban wari jiya rana ba wannan ba kaya nake nan ba abokina kayan wanga ne wannan zaka saya ko wannan zaka saya wannan zaka saya ko wannan zaka saya to Allah ya ka biya kudin wannan Allah kana ji Allah in ba kamar bayani ba zan biya kudin wannan ba na rantsa da Allah baka isa ba Allah ba wannan tsakanin ku ne rigimar ku da kai da shi wallahi tun da ya sha ya ma abin nan wallahi baka Allah ba zan ya ba Allah baka isa ba kar ka ga haka billahi ladi abokina kar ka ga na rantsa da Allah ya bata ma da gunna ina ka bata Allah ya bata ma da gunna in ba yanka ka ba Allah ya tsine mu yanka ni kai ban kudi na ba tukunna okay ina ta kanka ni ka yanka ni na rantsa da Qur'ani yanka ka yanka ni ban kudi na tukunna wace abokina ne ga tsakiyar ni ya ga duwan tsakiyar alaihi haba mai gida ya alaihi kar ka ce alaihi bro ya ina kawo da namun wayo zai biya kuɗi ba hankali ba alaihi alquran ga alaihi ibn mamu bari tare kare saboda na ga ma gaskiya to ya biya ni abata bani kuɗi na ya biya ni abata tsakanin ka da shi wannan kasuwa ce ni tes ne tsakanin ka da shi Allah sai ka biya tsakanin ka da shi Allah sai ka na biya kuɗin ka wallahi kaga kauce kan ku kuma min da kasuwa kan ku kuma min da kasuwa Allah sai ka kan ku kuma min da kasuwa zan yi maka aramun kan Allah sai ka ba za a yi ta da kayana ba Allah sai ka mun abokina Allah da gaske yake Allah sai ka biya ni kayana wallahi sai ka biya ni kayana ka bani kuɗi na ba wani ba ka bani kuɗi na Allah ka bani kuɗi na idan ka garauka Allah kai kana ganin nazo da kasuwa idan ya mun kana ga dawo kafa wallahi ko idan ya auya ka mama ukan kana ji ko Allah fa ba nukata bani to ya ne da baka ukata ya biya ni ka gani zan baka wani abu mai tsini to kuje ku san ku yi rigimar ku kanan kawo ina ni na ina din a ni na kar haka biyo ba musulunci bai ce haka ba ya za ku irin wani abu musulunci bai ce haka ba ya za ku zo kuna faɗa a gaban mutane haka kuma sai kun yi kisan kai da wukata a zuwa ce ni ne kai wannan mutumin da ya zo zai kana bai bani kuɗi ba Allah ya isa na